Nigeria duka da baki da fari duka Nigeria su fara mun jere ku jera nan ku sanan baya ku tsaya nan ku jera ni bara ku koma nan bara kuma Nigeria nan da su zo nan ga Nigeria ta koma nan gina ne wannan ba ku tsaya kai kan kanu ku buta baya kada maza jera suna an yawan ga roki bannan ta kai ne ka san garinmu ne kotunan nan suna da wuyayi no ga shagan ta kawai iri ce kuma kai ma Nigeria ne wanga ko ku da rawanin gani ku da rere tira ce maka ku do magani ne kana karkarwa ba ni nan haba kai mutumin ajiya ne ba ne Nijar ba wanga takardun da kamar ne wannan Nijar ne gida wannan Nijar ne kenan na gane ba ta san ba duk garin da suke ma wanga ta yanda take zai di san bala wisan to ba mai dauke da bindiga ko hoton mata ko jiya ko iranium sana lisan ta wasdire mere to ne ci ni kalirani re to ne ni dini ne to karani ci cene na ko ka mun jira ko ka ji mana in ba wanda Allah ya ba baya waje ya zo zama wannan wuri dan kai zafi kamar jahannam mun lakna ka so ka bude mu ko mu taka ta bariyar nan ko menene ne ko mu kada shi mutane ko mu kada Allah ka so ka bude mu taka ta gani masu zuwa ta marasa stop corner masu zuwa ribin jirku su zamna za mu wucewa maza gari kin san awasan da wasan a yi ta haɓar bar wata rana mulki gas karaka wani burko da kai da gwara da suka masu tagar a tuguruwan mota fi kwakwun tewar sirjiri ta yi sama da saki Mukela, an yi ka tabbatar da cewa hanyar burgos nan ne take. Burgos? Mamadu! Wani waje ne burgos take? Daga an yi cikin wata daga da bai da kwajeji, wata da yi cikin daga da kwatarai. Mitchimoy Kevin yayi arewa ta gusu na yayi ina arewa ta gusu take ban sani ba haka dai yake ta mini haka na san dai nan wajen ne yake wada mini haka kawai gama shi kawai wada mini
Kai, yanzu mi zan cikin gaza ba. Yo, mu biya Nigeria ma. Cikin gidan haka, kai dallata ni ba ni sarawa ta tsari. So di ba, in ba ka so kawai yanzu mu je karkashin icen can mu yi kwanci mu can har da sahi. In ya so da sahi sai mu bi sawunsa. Kai na fiya, wuri ke ta kwanci. Kakka damu in dai mun isa Tamaraset da mun isa can zan mu je mu ga mai yin fasforkin na sai mu sai fasforkin Mali. Ya mi za mu da fasfar mu da yake muna nan. Kasan su 'yan kasan Mali bai kai sai da visa ba don samu su shiga Algeria. Amma kai da kanka mun je wajen arewa nan ka gane da fasforkin Mali yayi da kaga sojina suka yi yawa. Tu les as perdus? Non. Ils ne voulaient pas que je vienne avec eux. Approche-toi du feu, il fait frais. Approche-toi du feu. Tiens. Je peux aller avec vous. Oui, mais nous, on a un problème. Mamadou, le conducteur du camion, nous a dit de nous diriger toujours vers le nord-est. Mais on ne sait pas dans quelle direction c'est. Il n'a pas dit nord-est, mon gars. Il a dit nord-ouest. Hein? Nom de Dieu, Bouba. Il a dit nord-est. Il a dit nord-est. En faisant comme ça avec la main. Eh ben, toi, tu m'as dit nord-est. Hein? Mais pourquoi tu te tues comme un chameau? Qui est-ce qui courait aux côtés du camion quand Mamadou faisait comme ça? Le nord-est, c'est par là-bas. Comment le sais-tu? Vous voyez ce groupe de toiles là-bas? Ce sont les Pléiades. Et cette autre qui brille plus que les autres, c'est l'Orion. Donc, le nord-est, c'est par là-bas. Dans votre école, vous apprenez l'astronomie? L'astronomie? Qu'est-ce que c'est? C'est ce que l'on te dit, qui va t'arriver. De le futur, rien qu'à regarder la pomme du Sénat. Non, Bouba, ça c'est de l'astrologie. Tu ne connais rien, Bouba. Mon père était de Tombouctou. Il était commerçant de sel, 4 à 5 fois par an, lorsqu'il vivait encore père à son âme. Il voyageait en caravane de chameaux jusqu'aux mines de Todémine. C'est au nord du pays. Je l'ai accompagné plusieurs fois. Alors il m'a appris à m'orienter avec les étoiles.
Bouba, j'aperçois une maison là-bas. Nos peines sont finies, j'aperçois une maison là-bas. Nous avons marché en tête. Yàlla dafay jël sa jaarale ko ci keneen yow soo naagoo danga naan kii su ma wàccee damay toog Yàlla dafay mujj bàyyi laak moom teg la seetaan Yàlla mi la sàkk mën laa defar bàyyi la jooju waalo gaañi moytule sa jëfi tey daal mooy sa jëwu ëllëg lii de wóor na ma sama gént gi man yéena ma si àdduna su ma xoolee su ma ginnaaw sama xol محمد يقدو ترمارال كي هذا وش كويش أنا سماي ما صارسو خلاص مشكلة أنني ما يتقلها طلع عنده وش دي إبراهيم الدارن أزل كل ده ما دين أزين نقول ترمار أزل أقول ترمار Tidak mandai rasakan, tidak kan? Ibrahim, ada kesigin dari lusuan itu sana megan, sejarah darat nama ini dah ni. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر محمد يمون الله أكبر مرة كهيجي أنا وشي ندرج
أنا أبي أورا أنت تتكلم فيه. Calme-toi. Calme-toi. Tout va bien. Calme-toi. Tout ira bien. Calme-toi. Où suis-je? Murtala! Calme-toi. Murtala! Non, calme-toi. Tout ira bien. Ici. Calme-toi. Kwantar da hankalinka. Nan gidana kake kana tare da iyalina. Allez. Yanzu kwanta huta. Allez, repose-toi. Essaye de te reposer. Mene kenan? Ko kuma ne? Da ni da kanena muka samu ka can daji karkashin itatuwa a lokacin nan ba ku da lafiya. Comment te sens-tu? Comme si le camion de Mahamadou m'avait passé au-dessous. Calme-toi. Eh Mukala, où est-il?
Il souhaite de se reposer. Michaela n'est plus avec nous. Il est au paradis d'Allah. Il n'a pas résisté à la dureté du ténéré. Calme-toi. Tais-toi. Calme-toi. Allez, essaye de te reposer. Calme-toi. kawo dan uwana ba kamar da kaka Violet na son binne shi da kaina kuma in gaya ma tsofuwata na ga mutuwar shi bai sha wahala ba. To buba na gane da zancenka. Abin da ya kamata amma mutum wanda ya rasu a cikin nan ƙasar tamu duk an mushi da rawani na mushi sutura kuma kasar da aka bizne shi da shi kasar mu ce nan inda aka aihe mu. Qu'est-ce que tu fais? Nous partons. Ça, mon frère, je ne continue pas. Je rentre à la maison. Bouba, ton frère était très fier de toi. Il m'a parlé de ton talent de footballeur. Si tu décides d'abandonner, il se sentirait très déçu. Tu dois surmonter ta douleur et aller de l'avant. Le fait que tu aies survécu signifie que tu es appelé à réaliser de grandes choses. Pense que ta famille a besoin de toi. Je n'ai plus de force de nouveau pour traverser le désert. Les nomades nous aideront. Allez, fais tes bagages. Ya kira bisa ga mutum ta kasa ranar ta toika wannan kasa ba ta mutu tana da rai in ka diba da kyau tana da rai amma sirri na rayuwa cikin ta wannan kasa nan cikin jinin mu yake ba kai ba ka taba tunanin ka tai ture ba ni in kai ture sam ba zai yi ba ka taba ganin buzuwa tai ture in bar dangi na in bar mutane na saboda kuɗi kuɗin ne mun kuma ta yaza ne ai wannan mushkila kuma ya koma naka yanzu inda kuɗi wanda kuke kashewa ku tai ture inda kuna sa su cikin harkoki nan wurin ga da abubuwa da sun canza yanzu in ka tai ture kamar ka ɗauki ka cika ma Afirka tana jini tana jini wanda ba da sa ni zan tashi in ji barakun mana ai ina da wani mukan lahiya bismillah. Arrête, Bouba. Je t'ai dit d'arrêter, s'il te plaît. Qu'est-ce qui t'arrive? Tu l'as fait une fois chez les bordels? Qu'est-ce que ça fait une fois de plus? Tu ne me touches plus jamais.
تقول جماعة نودو برغوت انت دين وتشيلك ارجع فرنسا راودي to buba aiwa Allah kiyaye hanya Allah kiyaye hanya balo kita kakkamanta bani mun insha Allah Maman. وين Ça c'est ta maman. ايه جو ايوه كده ايوه ينوما اكون فرصة نيرك انت Ta mère. يلا تكنا غما وزو ka hankalin ka riba da kyau inda kuwa kan maka sai ka doka in kun baka samu ba ka samu kaka damu kanka sojoji alje ba don sojin su duk baki ne ka gane ko amma alaikum assalam ni ne da kaina a can za ka ga nan ni ma sai ga nan ko me shi kuna maka na shi aikata shi yawwa shi ka gani haka yake kamar yanzu inda hagu da mulki harkar gaskiya ba da karo ne abokina ha oke tamin dilli ta ma wallahi ka babbar sa'a to abinda za a yi yanzu sai ka bani euro 50 dan game da gaba ka samu matsala ko guda euro 50 ko ne zaka bada wallahi gaskiya amma ko ayi euro 50 wallahi kai baka da hankali da Allah tsaya ba a bar shi hankali bane saboda abin da yasa yanzu wagga nace ka ba da sai da makasa da euro 50 wagga hanya ta yanzu mutane sun bar biyan sun koma hanya ta murtani sabuwar hanya wadda ake matsala kullun karuwa take samu ta fasfarta gaskiya kaji abin da yasa an ba naka da sai a sai da maka ka zo kana zancen wani hauka ni da kai na mahaukaci kashi kana san ban da hankali yara amma kai Ramsu. da ta to abinda za a yi yanzu iyaka kamar akwai cafeteria wadda shi mai faraji ka nemi ganin Hussein sai sayar maka da ita Ramsu kare mai ta sai sayar maka ya kamanci abin da na gama Votre pièce, s'il vous plaît.
Hey, qui es-tu? C'est du Mali. Votre passeport, s'il vous plaît. Votre pièce, s'il vous plaît. Mademoiselle, votre passeport. Attendez à votre place.